Shugaba Tinubu ya gargaɗi masu siyasar a mutu ko a rai a zaben fitar da 'yan takara na zaben 2027. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya ayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban Najeriya a zaben shekarar 2027. Waɗannan da ma wasu labaran za ku ji a cikin shirin ƙasar mu a mako yau Asabar 16 ga watan Mayu 2027 tare da ni Fatima Muhammad Bello. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi kira ga 'yan jam'iyyar APC da su fita su kaɗa ƙuri'ar zaɓen fitar da 'yan takara da za su wakilci jam'iyyar a babban zaɓen ƙasa, da ya buƙace su da su gudanar da zaɓen cikin lumana. A ranar Juma'a 15 ga watan Mayu, jam'iyyar ta fara gudanar da zaɓen fitar da 'yan takarar, inda ta fara da zaɓen fitar da 'yan takarar majalisar wakilai. Shugaba Tinubu ya ce an asasa APC ne domin ci gaban al'umma da haɓaka dimokuraɗiyya da sadaukarwa. Wannan sadaukarwar ta taimaka mana wajen zama tsintsiya, don haka akwai buƙatar mu ci gaba da bukata, in ji shi. Ce zaɓe na cikin manyan ginshiƙan demokuraɗiyya, sannan ya yi kira da gudanar da zaɓen fitar da 'yan takara a matsayin 'yan uwa. Dukkan 'yan takara da masu zaɓe dole su tabbatar da zaman lafiya, sannan su fifita muradun jam'iyya da ma ƙasa baki ɗaya. Dole a kowace takara akwai wanda zai yi nasara da wanda zai yi rashin nasara. Ina fata dukkan su za su dunkule su yi aiki tare. Tinubu ya kuma yi kira ga waɗanda ba su yi nasara ba da su yi haƙuri su raka waɗanda suka yi nasara, domin a cewar shi wanda ya yi nasara shine wanda ya haƙuri ya jira wani lokaci, ba wanda zai fasa kuwa ya rasa ba. Shugaban ƙasa ya kuma ce waɗanda suka yi nasara ya kamata su ja kowa a jiki, mu guji siyasa ta a mutu ko a yare wanda aka wuce lokacinta. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya ayyana aniyar ta tsayawa takarar shugaban Najeriya a zaben shekarar 2027, inda ya bayyana cewa zai nemi kujerar ne ƙarƙashin jam'iyyar Alal People Movement wato APM. Ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis yayin wani babban gangamin haɗakar jam'iyyun PDP da APM da aka gudanar a Ibadan. Tarwatsa Makinde ta ja hankalin dubban magoya baya da masu ruwa da tsaki da kuma abokan siyasar sa, lamarin da masana ke ganin a matsayin wani muhimmin mataki a sauye-sauyen siyasa da ke ci gaba da faruwa gabanin babban zaben 2027. Sanarwar ta daina zuwa ne yayin da ake ci gaba da samun shirye-shiryen siyasa gabanin zaben 2027, inda masana ke ganin matakin na iya sauya yanayin siyasar Najeriya musamman a yankin kudu maso yamma. Shugaban kamfanin Dangote Aliko Dangote ya ce kamfanin sa ya watsi da bukatar kamfanin mai na ƙasa NNPC ya gabatar da neman ƙara yawan hannun jarinsa a matatar man Dangote da kashi 70.25 cikin 100. Dangote ya bayyana haka ne a wata hira da ya da shugaban asusun zuba jari na Norway Nicolette Dagen. Jaridar Punch ta rawaito cewa an samu karuwar man da ake tacewa a matatar mai da ke rake zuwa lita biliyan 3.18 a watanni uku na farkon 2026, yayin da man da ake shigowa da shi ya ragu da lita miliyan 965.52. Binciken da ake ƙara yi ya nuna cewa yankin Amurka da Iran da ya janyo ya haifar da karuwar kuɗin shiga ga matatar Dangote, yayin da matatar ta ƙara yawan tatace man da take fitarwa. A cewar Dangote, an ki amincewa da sayin NNPC na ƙara kashi 70.25 na hannun jarinsa a matasa, saboda kamfanin yana shirin mai wa sauran 'yan Najeriya damar zuba hannun jarinsa a kamfanin. Kamar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya ta yi kira gwamnonin jihohi da su fara ɗaukar matakan rigakafi da nufin kauce matsalar ambaliya sakamakon hasashen da aka yi cewa fiye da jihohi 30 na iya fuskantar gagarumar matsalar ambaliya a daminar ba. A cewa sakon da NEMA ta wallafa a shafinta na hukumar Zubair da Umar ta yi kira ga jihohi da su gaggauta ɗaukar mataki domin rage tsarin ambaliyar da ake yi hasashen za a samu a wasu yankunan ƙasa. Sanarwar ta ce wasu daga cikin matakan da aka tsammani jihohi su ɗauka sun haɗa da sake farfaɗo da shirin tsaftace muhalli duk wata da yawan gyara magudanar ruwa da hanyoyin wucewar ruwa. Shugaban NEMA ta kuma yi kira ga sarakunan gargajiya da malaman addini da kungiyoyin matasa da kafafen yada labarai da kamfanoni masu zaben kansu da su tallafa wa kokarin hukumar wajen kare afuwar ambaliya a daminar ta bana. Da haka muka kawo muku karshen shirin namu na yau, sai kuma a mako na gaba za ku ji mu dauke da wani sabon shirin kasar mu a mako. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Fatika TV Hausa.